labari ne da dibdimin sa. A yau ne muka sami cewa Muhammadu Buhari ya samu nasarar lashe shugaban kasa a 2023. Ba zai yiwu ba. Bugu da ƙari ya ce ko ya shekara 4 sai ya sake shekara 6 a matsayin gyara. Dai baka da mutunci. Bugu da ƙari ya ce duk mai Kannywood a Najeriya sai ya kama shi. Baba, me aka yi? wai talakawa suna shawarar baka shugabanci a Najeriya. Ya danganta akan Baba, me aka yi. wai sun ce sun fasa. To, sasunta. Ina sharara maka bani wa. Tsoho zo ka duba mana. Ba tsoho a gida.